Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na karfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar wato karfe 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar a kasar Faransa dubban mutane a faɗin kasar na gudanar da zanga-zangar adawa da matakan gwamnati na tsuke bakin aljihu. Shugabannin Amurka da Burtaniya sun sanya hannu kan wata gagarumar yarjejeniyar fasaha tsakanin kasashen biyu. A Najeriya kungiyoyi masu rajin inganta ilimi a jihar Kano na cigaba da tsokaci kan gagarumar nasarar da jihar ta samu a jarabawar kammala sakandare ta neko a wannan shekarar. To kaga wannan nasara ka cokan ina son tabbatar maka wallahi ya ta'allaka ne da waɗannan kulawa ta mai jima domin ka kula tun da muka shigo harkar nan ya kafa wato wannan dokar ta ɓaci. A jamhuriyar Nijar manoma sun fara shiga wani mummunan yanayi sakamakon bullar ƙwarin da ke kawo barazana ga amfanin gona. Kunnuwa haƙi da sun caye su, wake sun ɓata shi, gujiya haka da sun bi sun karci suke ta fara ce ga ta nan, dankari na ƙanana gashi nan, mayya na tashi ƙanana tasowa gashi nan ba mu san yadda za mu yi da shi ba. To za kuma mu je yankin gabas ta tsakiya inda tankokin yaƙi da sojojin Isra'ila ke kara kusa kai cikin birnin Gaza. Amma kafin nan sai Aisha Aliyu Jafar ta karanto labaran duniya. Dubban mutane a fadin Faransa na gudanar da zanga-zanga kan shirin gwamnati na zabtare kasafin kuɗi da tsuke bakin aljihu. Zanga-zangar ta kawo tsaiko ga fannin sufuri da makarantu da kuma fannin lafiya a wasu birane ciki har da Paris da Marseille da kuma Lyon. 'Yan sanda sun yi hasashen cewa dubin dubatar mutane za su fita kan tituna a yau Alhamis domin gudanar da yajin aiki da zanga-zanga. The protesters want Mr. Macron and Mr. Lecornu to renounce the public Wakilin spending BBC ya ce masu zanga-zangar na so shugaban Macron da sabon firaministan sa Sebastien Lecornu su yi watsi da shirin tsuke bakin aljihun gwamnati da tsohon firaminista François Bayrou ya gabatar. Kafafen yada labarai sun ce zuwa yanzu an kama mutane 80. Dakaru na musamman na Ukraine sun ce sun kai hari kan wata muhimmiyar matatar mai a yankin Volgograd da ke yammacin Rasha. Sun kuma ce harin yayi nasarar tsayar da baki ɗaya ayyukan da ake yi a matatar. Russia has not officially commented on the Ukrainian claims to have hit. Sai dai wakilin BBC ya ce zuwa yanzu Rasha bata ce komai ba game da ikirarin Ukraine cewa ta kai hari tare da dakatar da ayyuka a matatar. Matatar mai ta Volgograd na ɗaya daga cikin manyan matatun Rasha wadda ke taimakawa wajen samarwa sojojin ƙasar man fetur. Haka zalika jirage marasa matuƙa sun kuma kai hari kan wata matatar man Rashan a yankin Bashkortostan da ke arewacin Kazakhstan. Shugaba Donald Trump da Keir Starmer sun sanya hannu kan abin da Firaministan Birtaniya ya kira yarjejeniyar da ba a taɓa ganin irinta ba a fannin fasaha tsakanin ƙasashen biyu. Mr. Trump ya yarjejeniyar na nuna alakar da ke tsakanin Birtaniya da Amurka na da ƙarfi. Firaministan ya ce wannan ce yarjejeniya irin ta mafi girma a tarihin Birtaniya kuma za ta samar da dubban ayyukan yi. Kaso mafi tsoka na jarin da za a zuba da ya kai dala biliyan 200 zai fito ne daga wani kamfanin mai zaman kansa mai suna Blackstone nan da shekaru 10 masu zuwa, sai dai zuwa yanzu ba amince da yadda za a kashe kudaden ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Falasɗinawa da ke arewacin birnin Gaza sun ce gwamman tankokin yakin Isra'ila da motoci masu silke na ci gaba da kusanto tsakiyar birnin. A yayin da gagarumin farmakin Isra'ila ya shiga rana ta uku, sojojin Isra'ila na ci gaba da nausawa unguwar Sheikh Ridwan. An katse akatsarin harkokin sadarwa yayin da mazauna yankin ke ci gaba da tserewa. Shugaban hukumar lafiya ta duniya Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce ana tilastawa iyalai shiga wani yanki da ake ci gaba da tsukewa wanda kuma bai dace da martabar da mutuncin dan adam ba. 'Yan jam'iyyar Democrat sun soma bayyana fushinsu sakamakon matakin da aka ɗauka na dakatar da wani mai gabatar da shiri Jimmy Kimmel. Gidan talabijin na ABC ya ɗauki matakin dakatar da Mr. Kimmel ne bayan ya ce mutumin da ake tuhuma da kisan ɗan fafutukar nan mai ra'ayin riƙau Charlie Kirk na da goyon bayan shirin shugaba Trump na da martabar Amurka wato Make America Great Again.
gwamnan california ya ce jam'iyyar republican ba ta yarda da batun 'yancin tufa albarkacin baki ba. Shugaban jam'iyyar democrat a majalisar dattawa ya bayar da shawarar daukar matakin shari'a. Wasu 'yan democrats ke da ke zanga-zanga suna cewa a dawo da Jimmy Kimmel kuma wajibi ne Trump ya sauka. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To an gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniya.